rigima dai ta balle a Kannywood inda aka raba mutane shinkafa. Wasu na cewa ai Kannywood sun zubar da mutuncin kansu, wasu na cewa ya kamata su karba saboda ai mabukata ne, akwai masu bukatar shinkafar ba su da cin yau bare na gobe, in ji wasu fa kenan. To ni dan tsokaci na anan shine wayanda suke cewa akwai mabukata ya kamata su karba, shin da Allah tambaya ta shine watanni 11 kafin azumi duk shekara da da lafiya da Allah yake kawo mu, wannan shinkafar da ake baku ita take rike ku har shekara ta daga yau da wannan 20,000 ko 30 da ake baku, ko kuma duk wata ne ake baku wannan shinkafar? The answer is no. The answer is big no. Allah nan da yake rike ku wata 11 babu shinkafa da ake raba muku da azumi, shi zai rike ku bayan azumi ma ko a cikin azumi har wajen azumi. Allah ya ce wa min dabbatin illa alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Saboda haka ko kun karɓi shinkafa with or without rice, you guys can survive. Yanzu in aka sa muku shinkafa a baki ba za ku iya magana ba, an ba ku shinkafa kun ci. Saboda haka yanzu ana kashe yan uwanku a Sokoto, a me sunan shi, a Zamfara da Kebbi, ba za ku iya fito ku magana ba. Ba wanda zai iya yin video ya ce wa gwamnati ana kashe musu yan uwansu a dena, ba a yadda ba. A cikin wanda suka karɓi shinkafan nan ko suka karɓi 20,000 ko 10,000 nawa ne ma, ni ban san amount din ba because I wasn't there. Wai wani ya kira ni, Sahir, ba maganka a wajen karɓar shinkafa. Na ce ni za a ga fuskata wajen karɓar shinkafa? Ka taɓa gani na a wajen da ake wani rabo a Kannywood? Ba za ka taɓa gani na ba, kuma ba a taɓa gani na, kuma za a taɓa gani na ba, bijai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, shi yasa kullun nake gaya wa ƴan Kannywood, ƴan uwa ƴan Kannywood, wallahi bayan fim ku tashi ku nemi wata sana'a, side hustle. Yawwa, hustle. Ku yi making suna a Kannywood, amma ku fita ku je ku yi amfani da wannan sunan ku yi business, ku nemi na kanku. Because kun san harkar, we know what's up, right? Yanzu mai girma NSA, wato National Security Advisor to the President, mai girma Nuhu Ribado, thank you so very much for the rice da ka bayar, Allah ya albarka. Kai ma Nuhu Abdullahi, dan sako da ka kawo sakon Nuhu Ribado, kai ma daman an baka sako kana isarwa, kai ma thank you. Yan Kano kuma mutanen kirki, dukan ku mutanen kirki ne, amma dai ku daina karɓar shinkafan nan. Ku ce ku ba shinkafa kuke bukata ba, kuna son a daina kashe muku yan uwanku. Yanzu an sace wasu, an kashe wasu, an sa muku shinkafa a baki, so da ba za ku iya magana ba, kuma kuna cikin waɗanda suke faɗa a ji a society. Why sai ya je kudi ya ɗauki shinkafa ya basu? Shinkafa me shinkafa na tuba, right? Yanzu Sahir waye isa tunkare da maganar shinkafa? Wallahi babu shi wallahi, because an san na fi karfinta, ni ma bayarwa nake ɗaruruwan bunguna alhamdulillah, because ina da business. Ku koma ku je ku nemi kuɗi, wallahi ku nemi wani business kuma ku fi karfin raini. Saboda haka ba magana za a ce akwai waɗanda suke bukata, ba wani bukata. Shi wata 11 da baku ci shinkafa da aka baku ba ku mutu ba. Saboda haka wata ɗayan nan dan baku karba ba za ku mutu ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Yawwa, saboda ku ta ku nemi na kanku, Allah ya taimake ni dai. Yawwa, dan wake na nake sayawa da taliya yan murji da garin alale da kosai da yaji. Jama'a assalamu alaikum. Allah ya ji kan wayanda suka rasu, Allah ya bayyana gaskiya, Allah ya canza mana abin da yake alkhairi a rayuwar mu. Assalamu alaikum. Masu kallo na, ku zama alƙalai, kuma kar ku duba ni din, a'a ku dubi darajar wannan wata da muke ciki, wata mai alfarma, ku yi adalci. Shin ina da gaskiya ko ina da laifi a cikin wannan al'amari? Kafin na fara, ina mai neman yafiya ga dimbin al'umma, duk wanda ya ci karo da bidiyo na jiya sakamakon bacin rai da zalunci da aka mun da nayi wannan ashariya, nayi wannan zage-zage. Dan Allah jama'a ayi hakuri, ina neman afuwa. Jama'a, na taso daga jihar Nasarawa lafiya, na shigo Akwanga, na bar Akwanga zan zo Jos, aka kira ni a waya akan cewa jibi za a fara rabon kayan abincin nan na mutane na da na tiktokers dina kenan. Okay, sai na tsaya a Jos, na kwana a Jos, da safe sai na shigo Kano. Dama Maiduguri na nufo, sai hanyar ta canza mun sakamakon kirana da aka yi, sai na zo Kano. Ina zuwa Kano kashe gari, dama shine taron. Na zo gurin misalin karfe 10 da wani abu. Alhamdulillah na ga dandazan mutane yan Kannywood, wasu ma wanda na daɗe ban gansu ba, akwai waɗanda ma ban taɓa ganin su ba sai a wannan rana. Da wannan nake sake godewa shi super coordinator wato Nuhu Abdullahi, Allah ya saka ma da alkhairi. Kayi abin da
a masana'antar Kannywood da yawa akwai waɗanda sun samu dama da yafi naka amma ba su yi irin abin da kai ba. Na farko kai baka ware wai waɗannan su ne kake tare da su ba, baka ware cewa waɗannan su ne masoyanka, waɗannan su ne ba sa son ka ba. Ka sa aka yi list, duk wanda da sunansa a list ɗin nan ya zo ya karɓi shinkafa ba buhu ɗaya ba. Akwai wanda ya samu buhu 5, mai buhu 3, mai buhu 2, it depend on capacity ka. Alhamdulillah, Allah ya saka ba da gidan aljanna. Wallahi da a ce waɗanda suke da makami da waɗanda suka samu dama a masana'antar da za su yi irin abin da kake yi, wallahi tallahi da an fi ƙarfin a fito ana ga ɗan Kannywood nan da Allah ga account number a taimaka mar. Allah ya saka ma da gidan aljanna. Okay, na zo gurin ina tsaye a bakin gate ina waya. A nesa dama na hango Tijjani Asase yayi parking yana zuwa. So ni sai na ɗan yi gefe. Ina tsaye ina waya kawai sai na ji naushi, duka naushi sosai fa. Da ya kutufe ni anan. Kuma kun san akwai azumi. Duk wanda yake da azumi yana lakin ɗin abubuwa da dama a jikinsa. Sai na yi ta maza dai na jure. Dan so nake na juya ma na ga waye. Ina waigawa ya already ya sake kawo min hannu. Sai na kama hannun na ɗan janyo shi. Da na naushe shi anan shine sai ya faɗi. Faɗuwan da yayi wallahi jama'a a tsakanin babura ya faɗi. Ina da damar da zan iya sauciki ne a kafata, wallahi ina da damar da zan iya tattaka fuskarsa. Amma abu biyu na duba. Na farko muna wata mai albarka kuma kariya ce. Wannan naushin da na marma kariya ce wanda kuma ibada ne. A addinin musulunci ibada ne idan aka zo a kashe ka ko a jimaco ka kare. Wannan naushi da namar guda ɗaya ya faɗi wallahi kariya ce. Ban tattaka mar fuska ba, ya tashi. Da ya zabura ya tashi, mutane sun riga da sun zo. Mutane ne da yawa a gurin, su Baba Ari, su Waye, su Daushe, yan fim din mu, su Garzalimi ko su Isa Feroskan Presto, mutane da yawa. Da aka shiga tsakanin, daga bisani wai sai ya je ɗauko irin bulo ɗin nan, bulo, wai zai zo ya buga mun. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da na san zai je ya ɗauko bulo, da lokacin da yake ƙasa, da na mummurje fuskarsa wallahi. Sannan na manta ban faɗa muku ba, abu na biyu da yasa na ƙi lokacin da yake ƙasa na illata shi. Taron waye muka zo, mun zo taron Nuhu Abdullahi coordinator. Idan wani abu ya faru a gurin nan, taron nan ya watse, ni record ɗina ne zai lalace. Wallahi tunda nake masana'antar Kannywood ban taɓa faɗa ba, sai jiya. Kuma wannan ma kariya ce, dole zan kare. So da ya tashi da ya zo da bulo na ce a kyale ni a barni da shi minti 2. To mutane dai manya kaza waya mutuwa tashi aka shiga da ni ciki. Jama'a, kamar yadda na faɗa ba, kar ku duba ƙiyayya da kuke yi min. Ku duba Allah, ku yi adalci. Dan Allah dan Annabi me aibuna, me laifina. Kawai ina tsaye mutum ya zo ya naushe ni da azumi a bakina. Ai kisan kai ne, kashe ni yayi niyan yi ai. Magana fa ta gaskiya kenan. Sannan kuma Tijjani Asase, magana ta ƙarshe a kanka. Kai yanzu kana ganin ba tonan asiri ba ubangidanka rarara ka tonawa asiri ba. Abun kunya kana tare da rarara ba kwa rabuwa tufo, kai ne na hannun damansa, amma ka zo karɓan shinkafa buhu ɗaya da naira 10,000. Na ga an baka 10,000 ma. Dan Allah, yanzu kai ba rararan ka bata suna ba? Me hakan yake nufi? Baya muku kenan. Of course, na rantse da Allah ina level ɗinka. In na zo na karbi abinci a gurin nan, Allah ya tsine mu. Sannan ina mai tabbatar ma ka sani, ni ba irin ka bane, ba shinkafa buhu ɗaya na zo karba ba. Wallahi na al'ummata, na TikTokers, na 'yan TikTok ɗina, wallahi abin da ya kawo ni kenan. Ka sani, ni ba matsiyaci bane. So na fi ƙarfinka. Wallahi I repeat, na fi ƙarfinka. Kuma ka ci albarkacin abu biyu. Azumi muna watan Ramadan, sai kuma bana so ina abinda dan da na mummurje ma fuska, da yanzu ba wannan maganar ake ba wallahi. So ka kiyaye duk abin da zaka yi a rayuwarka, ka yi shi akan gaskiyarka. Wallahi babu wani dan adam da ya isa ya ga bayanka. Kuma ni kaina gaskiyar ce ta cece ne a wannan gurin. Ba dan haka ba ai abin da kai niyan yi min
wani abu ne daban ai. To na fi karfin ka wallahi, I repeat, na fi karfin ka wallahi. Kai karamin shege ne, a fim kake fitowa a dan daba. Mu kuma ka je ka tambayi record din mu, kawai an riga da an tuba an girma, tunda ba yara bane mu. Duk wanda ya haura shekara 40 ba yaro bane. Wannan ita ce gaskiyar magana. So masu kallo na, yan comment da kuke zagi na, ku sani kuma duk wanda ya zage ni akan wannan issue, za mu tsaya da shi a gaban Allah, kuma da larabci zai faɗi hujjarsa me ya haɗi na da shi. Wannan fa ba ni na faɗa ba, alƙawarin Allah ne, sai Allah ya yi wa kowa hisabi. So akwai wannan rana. Shi yasa na rantse da Allah, ni a social media idan naga mutum yana zagi na akan abin da bai ji ba, bai gani ba, bai san menene silan abin ba, wallahi tausayi yake bani wallahi. Kuma shi yasa ni in ana zagi na ma daɗi ma nake ji, saboda na riga da na san sakamakon ƙarshe. Ai ba farkon ba, ƙarshen. So mu jira. Yawwa, ina yi kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.